Uwar gida. Na'am ango. Amarya. Ya kai? Na san za ku yi mamakin kawo ku wannan farfajiya ta lambun masoya. Ni abun mamaki don ka kawo mu nan gurin. Ai ban ga abun mamaki a nan ba. Dalilin da yasa na kawo ku wannan katafaren guri domin ku rinka kallon korayen ganye ku shaki iskar yanci. Ya kamata wannan iskancin da kuke mun a gida ku samu ku daina shi. Ba zai fa yiwu a ce kullum faɗawa. Idan na fita unguwa faɗa kace kamar kai. Ƙarya kuke wallahi. Abun ya fara barin kanku ya fara dawa kaina. Ina sallama mai ko a tarbiya ni mai gida sanni da zuwa ɗan gida oyoyo sai dai in ji wannan ta buga magurgi wata ta buga cokali to ƙarya kuke. Yawwa shi yasa na kawo ku cikin lambun masoya kowace ta samu ta kalli koren ganye idan ta yi kwari ku kuma haɗe kanku a cikin gida. Da wa za mu haɗa kai? Da wannan ya? Allah ya kiyaye. Wannan matar zan haɗa kai kana kallo na kaga yar boko wayayya in haɗa kai da wannan matar taka wadda ladan noma aka baka ita? A haka kuma ya gani yake so daren dam. Na fiki kuma daraja a gabansa. Ai ban ga san ba. Da Allah ku dakata. Haba da Allah. Ya na kawo ku domin sasanci ko samu ni'ima da iska mai daɗi ko samu iskar yanci kun zo he iskanci kuke mu. Ni fa ba za ku daidaita kanku ba bari ku ga ko kashe kanku na tafi. Kai ku ba san baki fa. Ihu kurduwa kuma a yaushe na zama kurtuwa. Ihu jama. Ha me wahala an sa. Salamu alaikum Hajiya baki ji ba. Wa alaikum salam. Yawwa da farko dai suna na Real AB Almajiri. Hadda mun gaya min sunan ka Real AB na tambaye ka ne? Na zo ne Hajiya ki taimaka fi sabilillahi in samu in je in ci abinci. Abinci daman can da ka fito daga gida baka ci abinci ba sai ni zan zo in sai maka abinci wallahi kai ƙarya. Kaga fa kalle ka dan Allah da Annabi sai wani hamami kake kana uwi kana wari. Hajiya luka wa bes fa kar ki bata mun rai in kwada miki wari a gurin nan ni ne nake hamami. Okay tsayawa kai ka mun fashi kenan. Ni da zan taimaka maka kuma sannan ni kake nufin okay to sai an jima. Ga Hajiya dakata ya hakuri na ji warin nake taimaka mun inda zan samu ai ba wani abu bane. Nake lin zan baka. Ya zan yi. Me wannan? Hajiya dan na ce zan sai omo sai ki rasa abun da zaki ban sai naira 10 ni ne miki kama da wanda zai karbi naira 10 ƙarya kike wallahi baki isa ba. Kai baka ce kana neman taimako a baka kuɗi da zaka je kai wanki. To na baka naira 10 ka je ka sai kinin. Sai ka raina? In na dauki naira 10 Allah ya kona ni bayan ga 1000 ina kallo. Kai wai kuɗin ka ne ma in tambaye ka? Ke bari ki jin faɗa miki billahi lazi ko ki bani 1000 na ko in miki ihu kwartuwa. Ihu kwartuwa kuma a yaushe na zama kwartuwa? Ihu jama. Ha me wahala an sa wahalalle kawai. Aka ce ba ki ji karamar yar iska. Allah ya isa ban yafe ba. Lafa dana. Allah ba dan kyakkyawa bace ke sai in ce mai yace ki. Ka ga yanzu ba wannan ba me ya kawo ka? Yan mata. Salamu alaikum yan mata baki ji ba. Wa alaikum salam. Wato da farko sunana Alhaji Real AB mai yan daloli. To? Haka? Kwarai kuwa. Wato Hajiya na ganki kina tafiya ne nace ya kamata in zo in miƙo sakon da ke cikin zuciyata. Allah wallahi. Kaga na zan miki tafiya da kai. Ɗawainiyar yunwa ce yake da maka ba komai ba. Hajiya akai ki kai saurin gane yunwa nake ji. Ga kalan a rarrami sai wari kake daga kalan kana sun talauci ne. Allah ba dan kyakkyawa bace ke sai in ce mai yace ki. Kaga yanzu ba wannan ba me ya kawo ka? Wato Hajiya wallahi kawai kin sa abin da yake da muna yunwa ce ta kama ni kuma da na ganki nace ga baiwar Allah waccan da gani za ta taimako bari in biyo ki. Ai ba zai haɗa faɗa ba wannan gashi. A'a. Hajiya har 2000. Wato Hajjaji da ana samun irin ku a duniya Allah da ba a shiga tashin hankali ba. Daga zuwa kin taimakan har da 2000. Amma Allah ya saka da alkhairi. Sai dai fa duk da haka fa alkur'an ba zan baki haka ba in gwada. Gida ka tsaya wallahi tallahi ka bani kuɗin cefa ne me kake nufi so kake ka bar mu a cikin gidan babu komai bani kuɗin cefa ne. Ban gane kuɗin cefa ne ba. Yanzu fi sabilillahi uwar gida ba ki da imani da tawakkalin da zaki dan ringa yan dabarun ku na mata ki samu ki dora abinci. Ban iya ba sai ka koya mini tukuna. Lalle ko na fahimta. Na san magani. To me maganin nawa? Me kai ka isa ka yi min? Me ka isa ka yi min? Me kai magani? Ai baka isa ka bin komai ba wallahi. Rike ganda quality ki je ki sai da hi. Ragowar canji ki samu hi karkashin gado. Ina da zan dauka kuma billahi ladi kina magana hi na saki rike. Ina ka ce maka mutum dan iska ne ba da kai da shi. Ba za ki rike ba? A iskanci ne. Lafa dana. Banza ana nuna miki annabi kina rinka ido. Kullun da kokarin da ake muku ba kwa gari. Kudin ce fa nan kaniya kawai. Ajiya tana ballewa ba. Na ce ta inda ka hau ta nan zaka koma.
Allah ya na ganka a nan a sama kare ko kai ne mai gyaran wutan? A'a Hajjaju ba ni ne mai gyaran nefa ba. Oke kai ne mai walda? Yanzu Hajjaju ne miki kamata mai walda? Amma Hajiya. To waye ne? Kin ga bari ki jin faɗa miki gaskiya authentic barawo ne ni. Na zo zan shigo kwashe na ga gyaɗin kungar ɗabi. Na kwanta ki masana na ce to bari in hauro. Kuma kin ga duk inda wayoyin nan suka lalla kwashe Allah ba abin da suka mun. Taraf na kama katanga. Oh Allah mai iko. To yanzu yanda ka hauro ta saman haka zaka ƙara haurawa ka koma. Ai muddin ka ce zaka sauko ka fita ya rantse da Allah na lahira sai ya fi ka jin daɗi tun muna yi mu biyu kafin in yanka ihu wallahi ƙartan maza ne da ni a cikin gidan nan sai sun maka ruku don haka yanda ka hau ta nan zaka koma. In ko kaki ina zuwa. Wannan fa matar fa ba imani ne da ita ba. Ai uban da ya kai ka hauro. Hajja ki taimaka rayuwata. Wa ya kai ka hauro? Ta inda ka hau ta nan zaka koma. Hajja tana ballewa ba. Nace ta inda ka hau ta nan zaka koma. Lafa, lafa, ɗana.